nan kuma shi sarkin naka mai son kuɗi ne, kai kuma baka da kuɗi. Allah ya mana kwame da sarki mai son kuɗi. Da haka misali yau to kaga zai zama da cewar mutum ya zo zance da ya zo zance sai ya zama da cewar shi uban ya fito a matsayin su na wanda yake son kuɗi, kai kuma waye dan gidan uban waye kai a nan garin uban ka waye ce ubana ba kowa bane, amma ba kowa bane zaka zo kofar gidan nan ki tafi kan na ƙara ganin ki anan, ka gane shi horon. So irin wannan akwai abubuwa da yawa da za ka ga irin nan kuma shi sarkin naka mai son kuɗi ne, kai kuma baka da kuɗi. Allah ya mana kwame da sarki mai son kuɗi. Da haka misali yau to kaga zai zama da cewar mutum ya zo zance sai ya zama da cewar shi uban ya fito a matsayin su na wanda yake son kuɗi, kai kuma waye dan gidan uban waye kai a nan garin uban ka waye ce ubana ba kowa bane, amma ba kowa bane zaka zo kofar gidan nan ki tafi kan na ƙara ganin ki anan, ka gane shi horon. So irin wannan akwai abubuwa da yawa da za ka ga